Babiana ta fashe da kuka cikin wani bidiyon ta wanda ta yi a harshen Turanci. Wannan bidiyo dai na Babiana tana tura saƙo ne ga shugaban ƙasa. Tana tura saƙo ne zuwa ga shugaban ƙasa dangane da abin da ya faru tsakaninta da Bana. Kamar yadda kuka sani dai Babiana ta yi bidiyo wanda ta kafe Bana har take zazzaginsa akan 'yan social media. Akan dai maganar nan dai da alhikima yayi. Bayan Babianan ta kafe shi ta zazzaga da 'yan daƙiƙu kaɗan shi ma ya kafe hoton nata ya gaggaya mata magana wadda ta kai a cikin maganganun da ya gaya mata har ya taso da tsohon zancen da aka manta na update din Babiana. Wannan dalilin yasa Babiana ta fashe da kuka akan cewa sabida me zai magana akan wannan kuskure ne wanda ta aikata, kuma take ganin ya kamata a ce mutane sun daina cin zarafinta, sun daina cin mutuncinta akan wannan bidiyo. Ta yi bayani a cikin bidiyon nata take cewa duk sanda ta zo yin bacci sai ta yi kuka mutuka kafin ta samu ta yi bacci dalilin wannan bidiyo. Sannan take magana akan cewa me isa mutane ba za su yi mata uzuri akan wannan ba, su yi mata adalci. Babiana dai ta tura wannan sako ne ga shugaban ƙasar Najeriya akan a yi mata adalci. Dalili in aka bari aka ci gaba da cin zarafinta da wannan bidiyon nata, abin zai iya bayuwa da har ya kai da depression ya kashe ta. To Allah ka kiyaye dai. Wannan shine abin da ya faru dangane da Babiana da Bana a wannan sati. To amma jama'a, menene ra'ayinku akan wannan abu da ya faru? Shin wane ne yake da laifi a cikin waɗannan jaruman guda biyu? Yanzu nan mun sauke odar a baya, jallabiya ta maza da ma dai sauransu. Ga mai buƙatar siyan ɗaiɗai ko sari, za ku iya mana magana ta kan wannan lambar tamu da take saman profile ɗinmu wadda ta ƙare da 6893. Farashinmu guda ɗaya ne, za ku ji daɗin harka da mu, musamman masu sari da ke siyarwa a shagunansu na kasuwa da online.